za ka nema Gmail ɗinka. In ka shigo Gmail account, za ka shiga Compose. In ka shiga, za ka rubuta wannan address ɗin info@support.facebook.com. za ka rubuta shi shine wanda za ka turawa kenan. In ka gama rubuta shi, za ka dawo ƙasa shi ma za ka rubuta Facebook team. Kamar yanzu kun ga yadda na rubuta. Yanzu zan dawo ƙasa, zan rubuta wannan subject ɗin. Abin da zan yi magana a kai shine Facebook teams. So da su ne zan tura wannan mail ɗin, saboda su suke da alhaki akan duk wani issue. So yanzu zan fara da hi teams. Na faɗa muku akan su ne zan je message ɗin nan. Kamar yanzu kun ga yadda na sa hi teams Facebook. Na dawo ƙasa na bada space kenan. My account has been disabled. Kun ga yadda nake yin typing ɗin. Kun ga yadda nake yin typing ɗin. So haka kai ma za ka yi exactly yadda so kun ga yadda nake rubutu. My account has been disabled on my Facebook. To gashi nan yadda nake rubutun, haka kuma za ku yi inda kuna da irin wannan matsalan. Wasu daga cikin ku za ku ga kaman cewa Facebook an yi hacking ɗin account. No, ba hacking ba ne. Maybe wani ya kai report ne, shine dalilin da ya sa aka kulle account ɗin. To wannan kun ga yadda za ku yi musu message ɗin kamar yadda nake rubutawa. Haka kuma za ku yi, sannan kuma kar ku manta da cewa dole za ku yi screenshot ɗin shi matsalan naku da kuke fuskanta akan Facebook ɗin. Ko da ma hacking aka yi ma, za ka iya tura da report kamar yadda na yi haka. Kamar yadda na yi, za ku iya tura musu da report cewa an yi hacking ɗin account ɗinku, amma ba a kan shi muke magana ba yanzu. Yanzu muna akan su Facebook ɗin da suka rufe wa mutum account ne. To dole kamar yadda na yi, haka kuma za ku yi. So in kuma kana da wani idea da za ka iya musu bayani da za su gamsu da kai, da tabbacin cewa lalle account ɗinka ne, so a hada hotonka da hoton ID card ɗinka duk za ka iya sawa. So amma ni ban sa ID card ɗina ba. Already na riga da na yi screenshot ɗin matsalan nawa, da ba zan iya abin nan ɗin ba. Ga wani ɗan aro nan kamar yadda ya nuna. A nan ne zan shiga na ƙara attach da matsala na da na ce muku na yi screenshot. To yanzu kun ga screenshot ɗin kenan. Ina neman shi, ga shi nan na nema. Zan yi attach ɗin shi. So ga shi nan na nema matsalan nawa tintini da na samu. Ga yanzu na yi attach ɗin shi. Ga wani ɗan blue ɗin abu nan za ka taɓa ka tura musu.